danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ina da yamma. Yawa barka da aka ji da ƙwarin jiki. Wallahi ƙwarin jiki yanan da ya san shekaru sai suka ja. To masha Allah daman da kamfani ne aka taso ni wani kamfanin mu wanda kake zuba shiya. To shine shekara ta cika aka tattaro adadin dukiyarka aka aiko na zo na nuna ma aka ce in kawo ma da yaro ka nuna mun rubutu yanzu baka ga sabon matsalar ido da nake ita yanzu kana ganin bakin gilas ma nake ba ai yanzu ba zan iya karatu ba sai ba hakika mun babba ina da sabbo suka ce yanzu ma zai zo in kira shi yanzu ya karanta mana abun nan ai kwanan nan ya dawo daga Cairo ina kashe mai kuɗi profesa nake so ya zama saboda in babba ya nima yawwa shi ne Sadiq in ji wannan karanta mun kai mun gwari-gwari yadda zan gane ina sauraron ka. Cewa ne ka karanta sai bubuɗe min littafi kake fara karanta min inji. Baka ce komai ba. Ya yi karanta da karanta. To karanta ina jin ka. Sai wani nini kake da baki ne kake cewa ne? Wani karanta ne. To ka karanta mana. Kai. Karka ce min da ya asarar kuɗin tara ne Karantawa zan yi. A ce an yi asarar kuɗin tara inda na je turai ne karatu ba mai ne kuma haka na gani. Kai tsaya. Karka yi min wata rufa ko dai asarar kuɗin tara na yi. Baba zan karanta. Karanta mana. Kawai ni dan iska na tura kasar waje kawai ba karatun kai ba kawai iskancin banza ka je kai ka dawo dalla ni nayi asarar kudin tara ai da yake baba mai rubutun ne da ina ya rubuta shi yasa ba zai karanta ba ina rubutun ne aka yi da ina kenan a fili ya tono wallahi wannan duk mata ne dama kai din kadai nake da dan kwarin gwiwa akan ka zaka zan babbaya amma ake kai watsin kana la ilaha illallah